jiya nake ganin wani clip na wani malami a Jos, wai yana cewa idan har ba a hukunta malam Lawan Turayum ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma ahalus sunna wannan barazan. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos. Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter Izala a Jos ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ai mutanen ku ne ake razana su da irin waɗannan, amma wallahi ban da ahlus sunna. Kana Jos din, ka kafu a Jos din, ba abun da kake a duniya kana da wannan addu'ar. Ai addu'ar ka to ta zo a makare, in dai sai yau ne za ta yi aiki bayan Izala ta yaɗu a Jos. A Izalan addu'ar ka ta zo a makare. Man su